Yauwa barkanmu da dare, fatan kowa yana lafiya. Yanzu ga atamfarmu mun ɗauko za mu ninka ta mu cire inci 15.5. Ga shi nan za ku ga na rubuta muku. Zan ninka na cire inci 15.5. Yauwa ga shi nan za ka auna inci 15.5 sai ka zana cak sai ka yanke. Yauwa ga shi nan kamar yadda kuka ga na yanke, kuma haka za ku yanka shi. Yauwa to nan gizo ke saƙa, za ku auna inci 1.2 misali bai kai da kwata ba, shi ne ƙarin da za a yi. Ma'ana wannan na ƙasan da na yi ƙari shi ne za mu cire tsakiyar riga da shi. Wanda suka shigo class ɗinmu na baya na musu bayani a kan dalilin da ya sa ake wannan ƙarin. Saboda idan ba a yi ƙarin ba, in an haɗa breast cuff yana ɗan zuƙewa gaba ya fi baya ya fi gaba tsawo. Yanzu ga shi nan za mu auna under bust ɗinmu inci 11.5. Duk inda kuka ga na sa 1 point kaza to point ɗin yana nufin in dai yauwa nan kuma 1.2 rabin. Yauwa ga shi nan na auna under bust ga upper bust line shi ma na zana ga shape ɗin breast cuff nan na fitar. Yanzu zan yanke wannan wurin. Yauwa ga shi nan ina yankewa. Idan ka gama yankewa za ku ga na juya shi. Yauwa na juya shi upside down. To wannan zanen da zan yi ba wai dole ba ne, kawai dai na zana ne saboda zanen chalk ɗin ya fita, na san inda zan fitar da kafaɗa na. Yauwa ga zanen nan, kan wannan zanen na sama a nan zan fitar da kafaɗa. Yanzu zan auna inci 4 nan saman kafaɗar rigan kenan. Nan kuma armhole ne, zagayen hannu inda za a sa hannu. Nan kuma shape ɗin ƙasan rigar ne. Yauwa na san dai duk kun san wannan abubuwan, amma yanayin yankan ne ƙila ba kamar yadda muka yi wancan ba kamar yadda aka saba ba. Normally ni haka nake yanka na. Ga shi na juya shi upside down. Yanzu ga shi zan cire shape ɗin gefen armhole ɗin da na ƙasa. Sannan kuma na zo na cire wuya. Wuya shi sai style ɗin da kake so. Akwai mai kwala ba sai ka cire wuya ba. Akwai kuma mai show me your back zai sauka sosai. Akwai kuma mai ɗan ƙasa dai kaɗan ga shi nan dai madaidaci. Nan wurin zip ne. Yauwa yanzu nan kuma shi ne za ku ga nan zan auna inci 3. To inci 3 nan da na auna a sama ga shi nan na zana haka zuwa kan inda top ɗin breast cuff yake. Ga shi nan na yanke shi, to shi ne kamar zai zama yankan breast cuff ɗinmu da zai shige hammata. Yauwa to wannan mun gama da nan wurin. Sai mu ɗauko wannan mai inci 16.7 ɗin. Yauwa inci 17 ba kwata. Ga shi nan sai mu auna faɗin shi. Faɗin shi ga shi nan inci 8.5 zan sa. Inci 8.5 faɗin kafaɗa kenan. Amma fa in mun gama muna ragewa. Nan kuma za mu zo in ɗora wannan in zana inda chalk ɗin yake. Ma'ana yauwa wannan ɗan ƙyallen da muka cire a can wurin shi zan ɗora a can. Yanzu nan na auna inci 4 ne faɗin ƙasan, in an buɗe inci 8 kenan. Layin saman kuma zan ƙara rabin inci. Sannan kuma nan wurin ga shi nan ba zai je daidai da inda wannan ɗan ƙyallen yake ba. Zan ɗan rage, zan ɗan ƙara kaɗan. Za ku ga yadda